Masu saurare Assalamu alaikum da fatan an waye gari lafiya. A cikin shirin namu na wannan safiya ta Talata za a ji cewa kafofin yada labarai na Amurka na cewa kila manyan jami'ai da suka hada da wakilin musamman na shugaba Trump Steve Witkoff da mataimakin shugaban JD Vance za su gana da jami'an Iran a Pakistan a wannan makon. Shugabar hukumar tarayyar Turai Ursula von der Leyen ta ce yanayin makamashi a duniya yanzu ya kai la haula kuma lokaci ne da ya kamata a yi yarjejeniya da Iran. A yau Talata ne ake sa ran jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya za ta tantance waɗanda za su tsaya takarar shugabancinta, an kuma gindaya wasu sharuɗa. Ko waɗanne sharuɗa ne? Akwai tsari da aka yi na cewa wasu mukamai za su fito daga wani shiya, wasu mukaman za su fito daga wani shiya. Ba za ka zo daga shiyar da aka ce a ba da wannan mukami ka ce kana so a baka ka tsaya takara ba. A'a, in kai haka ka saba ka'ida. To a fagen siyasar ta Najeriya dai yayin da ake ganin akwai bangaren siyasa mai mulki da kuma 'yan hamayya, wasu masana na ganin batun 'yan hamayya a Najeriya suna ne kawai. Haɗaka ce dai ta kawai ta 'yan siyasa waɗanda ke faɗa da gwamnati suka samu wuri suka fake. Don 'yan an adawa ne ba za su baro jam'iyyunsu ba. Mahiyawancinsu da irin wannan rikicin ya tashi sai kaga sun yi fit sun bar jam'iyyar sun yi gaba. To muna tafa da hira ta musamman kan batutuwan siyasar Najeriya. Ni ne Muhammad Anur Muhammad, zan fara da labaran duniya tukuna. Kafofin yada labarai na Amurka na bayar da rahotannin cewa manyan jami'ai da suka hada da wakilin musamman na shugaba Trump Steve Witkoff da mataimakin shugaban JD Vance kila za su gana da jami'an Iran a Pakistan a wannan makon. Fadar gwamnatin Amurka White House bata musanta rahoton ba, amma ta ce yanayin har yanzu baina ne. Masu sharhi sun ce har yanzu kasuwanni ba su gamsu da kalaman Trump na cewa ana shirin tattaunawar zaman lafiya da Iran ba. Ikirarin shugaban majalisar wakilan Iran Muhammad Bagir Ghalifa cewa kawai dabara ce ta yaudarar kasuwanni shine ya kawar da ko kuma sanya shakku kan maganar ta Trump. Farashin ɗanyen mai samfurin Brent dai ya faɗi jiya Litinin bayan kalaman na Trump, to amma kuma tuni ya sake tashi zuwa sama da dala 100 akan duk ganga ɗaya. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce ƙasarsa za ta ci gaba da kai hari kan Iran da wuraren da ke da alaƙa da Hezbollah a Lebanon. Rundunar sojin Isra'ila ta bayar da rahoton abin da ta kira manyan hare-hare a kan Tehran a jiya Litinin. The Israeli Air Force says dozens of its fighter jets have been hitting bases. Wakilin BBC ya ce rundunar sojin sama ta Isra'ila ta ce gwamman jiragen samanta na yaƙi na ta kai hare-hare a sansanoni da sauran wuraren sojin juyin juya hali da dakarun Kurd a ciki da kewayen babban birnin Iran ɗin. Wata ƙungiya mai goyon bayan Iran a yammacin Iraki ta ce an kashe mayakanta 7 a wani hari ta sama. A jiya Litinin sojin Iran sun ci gaba da harba makamai masu linzami kan haɗaɗɗiyar daular Laraba da Saudiya. Can ma a Bahrain an bayar da rahoton manyan fashe-fashe a jiya Litinin ɗin da yamma. To Isra'ila ta ci gaba da kaiwa babban birnin Lebanon Beirut sababbin hare-hare ta sama. Kafar yada labarai ta Lebanon ɗin ta ce a karon farko cikin kwana 3 an kaiwa wajen kudancin ƙasar hari. 'Yan sa'o'i da Isra'ila ta gargaɗi mazauna yankin su tashi. Nan ne dai babbar tungar 'yan Hezbollah, kuma Isra'ila ta ce tana kai hare-haren ne kan wuraren ƙungiyar mai samun goyon bayan Iran. Ta kuma ce ta kama 'yan Hezbollah 2 a yankin na kudancin Lebanon inda sojojinta ke kutse ta ƙasa. Isra'ila dai ta ci gaba da kai hari kan gadojin kogin Litani, abinda gwamnatin Lebanon ta yi suka a kai da cewa yana haifar da naƙasu ga aikin samar da kayan agaji ga 'yan gudun hijira. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Gwamnatin New Zealand za ta bayyana wani shirinta na bayar da kuɗi duk mako domin taimaka iyalai talakawa sayan man fetur sakamakon tashin farashin man wanda rikicin Iran ya haddasa. Prime Minister ƙasar Christopher Luxon ya ce kusan iyalai 150,000 ne za su amfana da shirin, wanda ake ganin shine na farko a duk duniya inda gwamnati za ta danka kuɗin tallafin mai kai tsaye tun da aka fara yakin na Iran. Shugabar hukumar tarayyar Turai Ursula von der Leyen, wadda take a Australia, ta ce yanayin makamashin na duniya yanzu ya shiga yanayi na lahaula, kuma lokaci ne da ya kamata a yi yarjejeniya da Iran. Hukumomi a Colombia sun ce sojoji 66 ne suka mutu lokacin da wani jirgin sama samfurin C-130 ya faɗo a kusa da iyakar ƙasar da Peru. Sojoji 125 tare da ma'aikatan jirgin ke ciki. Bayan waɗanda suka mutu gwammai sun ji rauni, wasu ma ya yi tsanani. Jirgin da ya rikito ne jim kaɗan da tashinsa daga wani sansanin soji a kudancin yankin Amazon.
What's really not very clear at the moment is what actually caused Wakiliyar BBC ta ce abin da har yanzu ba a fayyace ba shine abin da ainihi ya haddasa wannan faduwa. Zuwa yanzu dai babu wasu cikakkun bayanai. Shugaban ƙasar ta Colombia Gustavo Petro ya kira lamarin mummunan haɗari mai tayar da hankali tare da jaddada buƙatar zamanantar da kayayyakin sojin ƙasar. To labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC. To sai kuma rahotannin da muke tafa da su. Kamar yadda aka ji a labaran duniya, kafofin yada labaran Amurka sun ce Pakistan za ta jagoranci tattaunawar kawo ƙarshen yaƙi tsakanin Amurka da Iran. Fadar White House dai bata musanta rahotannin ba, kuma Prime Minister Pakistan Shehbaz Sharif ya ce ya zanta da shugaban Iran Masoud Pezeshkian kan mummunan halin da yankin tekun fasha ke ciki da kuma nuna sha'awar Pakistan ta taka rawa wajen tabbatar da zaman lafiya. Sai dai babu wata sanarwa mai kama da haka daga bangaren Iran. Ga Awal Ahmad Janyau da ƙarin bayani. Kafofin yada labaran Amurka sun ruwaito cewa manyan jami'an gwamnatin Amurka da suka kunshi manzo na musamman ga shugaba Trump, Steve Witkoff, da mataimakin shugaban ƙasa J.D. Vance za su gana da wakilan Iran a Pakistan. Tun a ranar Litinin, shugaba Trump ya ce ya yi tattaunawa mai ma'ana da jami'an Iran. Matakin da gwamnatin Tehran ta musanta tana zargin Trump da yin haka domin yaudara don farfado da darajar kasuwar makamashi, musamman kafin cikar wa'adin da ya ba Iran na buɗe mashigar Hormuz, ko kuma ya tarwatsa babbar tashar lantarkinta. Matakin na Trump dai ya sa farashin ɗanyen mai ya sauka kafin daga bisani kuma ya ƙara tashi bayan Iran ta ƙaryata cewa ta tattauna da Amurka. Yanzu kuma fadar White House bata musanta rahotannin da ke fitowa daga Amurka ba cewa wakilan gwamnatin Trump za su tattauna a Pakistan da wakilan gwamnatin Iran. Kuma a jiya Litinin Firaministan Pakistan ya ce ya zanta da shugaban Iran game da halin da yankin kasashen Gulf ke ciki, tare da yin tayin cewa Pakistan za ta iya shiga tsakani domin samar da zaman lafiya. Babu dai wata sanarwa daga ɓangaren Iran da ke tabbatar da batun tattaunawa da Amurka a Pakistan. Ko da yake ma'aikatar harkokin Iran ta ce ta samu sakonni daga wasu ƙasashe aminanta da ke nuna cewa Amurka ta nemi a sasanta domin kawo ƙarshen yakin. Rahoton Awal Ahmad Janyau kenan. To sai kuma batun siyasar Najeriya inda nan gaba a yau Talata ne ake sa ran jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya za ta tantance wasu waɗanda za su tsaya takarar shugabancinta a babban taronta da ake sa ran gudanarwa a ƙarshen makon nan. Jam'iyyar ta ce za a tantance 'yan takarar ne don ganin kowannensu ya cika sharuɗan da jam'iyyar ta gindaya na waɗanda za su zama shugabanninta. Sai dai bata fito ta yi bayani na yawan waɗanda za a tantance ɗin ba. Bala Ibrahim shine daraktan yada labarai na jam'iyyar ta APC ga ƙarin bayanin da yawa Khalifa Shehu Dokaji. A ra'ayin jam'iyyar APC ala kulli halin shine ra'ayi na ci gaba, ra'ayi na adalci, ra'ayi ta na nuna zaɓe bisa cancanta ba wai soyayya ba. A saboda wannan yasa duk abin da za a yi shi ne bisa wasu sharuɗa da dokoki wanda aka tsara ta yadda za a ga an cimma waɗannan muradu. Kamar wani irin shari'a kenan. Na ɗaya duk wanda zai tsaya takara na wakilci na shugabanci a jam'iyya ya kasance ya cancanci wannan kujera, ya cancanci wannan matsayi, ya kuma bi sharuɗan da jam'iyya ta shimfiɗa na rarraba mukamai shiya-shiya. Akwai tsari da aka yi na cewa wasu mukamai za su fito daga wani shiya, wasu mukaman za su fito daga wani shiya. Ba za ka zo daga shiyar da aka ce a ba da wannan mukami ka ce kana so a baka ka tsaya takara ba. A'a, in kai haka ka saba ka'ida. To kamar waɗanne kujeru ne ake da mutane sama da guda da suke neman shugabancin jam'iyyar? A'a, to wannan ba abu ne da za a bayyana fili a rediyo ba. Tunda tsari ne na cikin gida wanda kuma duk an sanar da waɗanda suka nuna sha'awa. Duk waɗanda suka nuna sha'awa sai sun zo an gansu an yi ido da ido an taɓa alli, sannan daga nan ne za a iya cewa ga mutanen da suka nuna sha'awarsu, domin wani yana iya nuna sha'awar amma kuma ya ƙi bayyana a ranar da kamar yau ake so a tantance. Kaga ba za a sa shi a jerin waɗanda
suka tsaya takarar ba. Ya kuma batun waɗanda suke kokawa da cewa sun sai fam har da kuɗin na gani ina so amma kuma gashi za a shiga wannan tantancewa su ba a ba su fam ba, ana zargi cewa waɗanda suke kai su ne za su koma babu su fani. To wannan zargi ne sai su jira su gani, wasu sun nuna sha'awarsu na san su tsaya takarar amma kuma ba su dace da yankin da aka ce za a baiwa wannan kujera ba. Amma ba kundin tsarin ƙasa ya ba su dama ba na cewa tunda suna 'yan jam'iyya ne kuma 'yan ƙasa ne suna da 'yancin da za su fito su nemi dukkan mukamai da aka yi tunda ba wai tilas ne sai dole kujerar da aka tura wata shiyar lalle sai dan shiyar ne ba zai suna da 'yancin da za su iya tsayawa. Wato kundin tsarin mulki na ƙasa na iya baka dama na cewa kana da dama ka nemi abu. Amma kuma kundin tsarin aiki na iya cewa sai ka cika wasu sharuɗa. Duk da cewa kundin tsarin mulki ya ce kana da dama ka tsaya duk abin da kake so a ƙasa. Amma akwai sakin layi da ya buƙaci ka cika wasu sharuɗa. Ina aka kwana kan batun rikicin wanda zai tsaya jam'iyyar sakatare tunda shi ma yana daga cikin wanda ake ta sabatta juyata a kai. Wanda yake kan kujera ya nuna sha'awarsa. Wasu ma da ba sa kan kujerar sun nuna sha'awarsu. Idan suka cika sharuɗa, wannan kwamiti zai duba ya gani ya tantance waɗanda suka cancanci su tsaya su za a ba su dama su tsaya. Wasu na ganin cewa idan har ba a samu an warware wannan dambarwa ba, jam'iyyar ko ka iya faɗa cikin rikici kamar yadda ake ganin a sauran jam'iyyun. To tuni mun hango wannan, jam'iyya ta hango wannan kuma ta riga ta kafa ma kwamitin sulhu. Idan mutum bai yarda ba bayan an tabbatar cewa an masa adalci, to kuma wannan ya rage gare shi. Bala Ibrahim kenan, daraktan yaɗa labarai na jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya. To har wa yau a Najeriya hukumomin kasar sun sanar da karɓar 'yan gudun hijirar kasar fiye da 700 maza da mata daga jamhuriyar Nijar a wani yunkuri na tabbatar da komawa su cikin aminci da daraja. Ofishin hukumar bayar da agajin gaggawa ta Najeriya NEMA a Kano ne ya karbi 'yan gudun hijirar tare da haɗin gwiwar hukumar 'yan gudun hijira ta ƙasar NRC da kuma hukumar kula da 'yan cirani da sauran hukumomin tsaro. Ga ƙarin bayanin da shugaban ofishin hukumar ta NEMA na shiyar Kano Dr. Nuruddin Abdullahi ya wa Zahardin Lawan Tawaya. Mun karbi 'yan Najeriya waɗanda suke Nijar wanda aka dawo da su a garin shirin za a fitar gamba na dawo da irin waɗannan mutane. To shi ne abin da ya faru, mun karɓe su kuma mun tarbe su, mun ba su abinci, mun ba su wajen kwana wanda kuma zuwa gobe insha Allah muna ganin za mu kokarin cewa a sallama kowa ya koma garuruwansu. Kamar su waɗannan mutanen sun kai nawa ne haka da kuka karɓa ɗin? To sun kai kamar 708. Misali mata nawa ne haka, maza nawa ne a cikinsu? To kaga maza sun kai 292. Sannan mata sun kai 415 yawa, kuma mutanen da sun fito ne daga irin jihohi irin su Kano, Jigawa, Katsina, Benue, Borno, Yobe, Zamfara, Kaduna, Kogi, abin da Niger kai da Niger. Daga wani ƙasashe ne haka aka tattaro su kuma me ya fita da su? Sannan akwai 'yan ƙasa da shekara 15 a ciki haka misali ƙananan yara ko kuwa? Wannan daga Niger ne dukkan su aka dawo da su, kuma abin da ya fitar da su tukunna ai ba za mu iya cewa da ya dawo da su. Akwai yara a cikin su ƙanana, tabbas misali za ka samu wannan yaran iyaye haka da 'ya'ya to kaga tabbas akwai ƙananan yara kenan maza da mata. Kamar a wani irin yanayi kuka same su haka, ya za ka iya bayyana masa irin yanayin da kuka same su? To ai ka san kamar mutanen da suka taho a mota daga Nijar, to ai ka san dole a dan samu yanayin gajiya tare da su, duk da cewa a hanyar ana kula da su. Ita hukumar kula da yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ko kuma ta 'yan cirani kai, wata ya kira IOM, kuma kula da 'yan cirani, kamar da haka a hanyar ɗin ta ba da lallai abin da taimakon da ya kamata wajen abincinsu da za su ci, da kuma manya-manyan sama da za su dawo da su. To kaga amma duk da haka tafiya daga Niamey haka zuwa har Kano kaga ai ba sauki, dole a same su cikin gajiya. Amma kamar su waɗannan dama sana'a suke yi haka, formal sana'a haka ko aiki a Nijar, sannan me ya faru aka tursasa musu aka yi a dawo da su ko kuma me ya faru? To shi ne dai abin da muke tantancewa, kamar yadda ka sani mun karɓe su, kuma yanzu muna cikin tantancewa na wasu abubuwan wanda har da ɗan tambayoyin da ya kai su da kuma wanda suke amma da abin da muke yi kenan, muna cikin tantancewa har yanzu ma da muke magana da kai muna cikin wannan aikin tantancewa. Na san ko a kwanakin baya ma kun karɓi irin waɗannan mutane waɗanda wasu daga ciki ma har da daga Libya haka.
ya girman irin wannan al'amari na 'yan Najeriya da suke zuwa wasu ƙasashe kuma suke dawowa. To misali daga yadda muke karɓa kaga abu kenan dai yana ɗan faɗaɗa. Shi sa kullum muke kira ga mutane muke kuma ba su shawara. Bai kamata a ce mutane suna barin gidajensu haka suna tafiya wai neman da babu tabbas ba. Duk abin da kake nema a ƙasar ku ko garin ku za ka iya samun shi in kai kokari ka dage. Don za ka ga 'yan sun dawo da yawa din wasu ba su fi su da kansu za ka suna gaya maka zaman su da nan kafin su can ya fi musu alheri ya fi musu jin. Shugaban hukumar bayar da agajin gaggawa ta Najeriya ne mashiyar Kano kenan Dr. Nuruddin Abdullahi. To yanzu dai karfe 7 na safe ne saura minti 15 a mai ganga da ke jihar Gombe da kuma mai ganga da ke jihar Taraba haka kuma yake a mai ganga da ke Kamaru. Za ku iya sauraron kai tsaye shafinmu na intanet bbc.com inda za ku iya karanta labarai da dumi su sannan za ku iya tattaunawa akan labaran da muke kawo muku a shafukanmu na sada zumunta da muhawara.